Malama lafiya kike tayar mana da hankali. Kar ka ƙara ce min malama. Ba suna na malama ba. Suna na Ummira. Ba kai nake nema. Ƙanwarka nake nema, Aisha. Ƙanwata ne ke nike? Na kalle ta da saurayina suna tsaye suna hira. To na zo in ci mata mutunci, in sassara ta a faɗin anguwan nan. Yarinyar da aka sa ranar ta ma sati mai zuwa bikin ta. Allah isa an daura auren nata. Na ganta da Aliyu saurayina a tsaye suna hira. Ya zan ja mata. Insha Allah ba za ki ƙara ganin ta da saurayin ta. Ina so kai mata gargaɗi na ƙarshe, shine na farko shine na ƙarshe, kan na ƙara ganin ta da saurayin. Gajimare, yar uwarka na san ka, ta bar tunani kanka, damuwa kwai gunka, baka girmama sana'a. Ina lafiya? Ashe baki da hankali ban sani ba. Me haɗa ki da Ummi Irawa? Ya Ummi Irawa kuma. Ina haɗina da Ummi Irawa. Ba abin da ya haɗa ki da ita. Za ta ɗauko mugun makami tana neman rayuwarki. Bayan kin san auren ki saura sati ɗaya. Saboda ta ganki da saurayinta Aliyu. Ya Aliyu kuma. Sai dai Aliyu abokinka shi kadai na san na tsaya da shi bayan na dawo daga gidan ƙawata. A'a, amarya. Ya Aliyu. Ya shirye-shiryen biki ne abu yana ta matsuwa. Ya Aliyu kai ma har da zolaya. To bikin yanzu saura kwana nawa ne ko in ce saura wata nawa? Wallahi biki sauran sati ɗaya mu sha biyu. Haka dai har da murnaki biki saura sati ɗaya. A can zamani ko dai. To ya batun anko ne. Mu har yanzu ba a zo an ce mana fa ga anko nan ba mu ma mu ɗinka. Anko. Yi mana. Kuma da abin kai Aliyu anko ai na mata ne. Sai ka ɗinka mu da za mu ɗinka a tamfa. Sai ka ɗinka na angwaye. Ba zan je in shiga kayan angwaye ba ni ma a ganni saboda ni dan uwan amarya ne. Dan haka mu namu dai shine namu kawai. Dan haka ni dai abin da zan ɗinka na amarya zan ɗinka. Yauwa saboda a san wane ana gani na a ce wannan dan uwan amarya ne. Yau wannan shine abin kawai dan haka kawai a je a ɗauko kyalle mu ma a kawo mana mu ma mu ɗinka a tamfa. Allah dai ya kai mu da Gajimare, yar uwarka na san ka, ta bar Aliyu ya haɗa shi da soyayya ga wannan ai hau. Iya abin da ya faru. Ahmad! Ya dan zo mu kama wannan. Ya ne aka yanzu na matsala. Kaga wannan dan kama wannan din mutum zauna mana ko? Sai me azu. Ai kana cikin fada. Allah ya sa dai ba wata babbar matsala bace ba. Wannan matsala kusan zai babba ce. Kai akan menene? Malam Aliyu, da iliminka, da hankalinka, da tunaninka, me haɗa ka da soyayya da Ummi yar hau? Wannan matsalar da ka faɗa matsala ce da take damuna kamar yadda na san dole za ka yi mamaki da yadda nake soyayya da ita. Tun da na fara soyayya da wannan baiwar Allah nake cikin tashin hankali da masifa wanda kullum ka san da cewar shi bawa kowa da irin tasa kaddara. To ni kaddara ta ce Allah ya riga yi ta zo a haka na soyayya da ita. In kai wasa, wannan yarinyar sai ta saka ka a matsalar da ba za ka iya fita ba har abada. Wani abu ya faru ne? Ta ɗauko mugun makami, ta zo gidanmu tana neman rayuwar ƙanwata Aisha. Aisha? Ta zata soyayya kake da ita. Oho, ko dai wannan ɗan haɗuwar da muka yi da Aisha tabbas mun haɗu da ita ɗazu kafin na taho aiki. Lokacin da muka haɗu da ita
muka yi magana anko shikenan abin da ya faru. To amma kai me yasa baka yunkurin rabuwa da ita ba? Tunda ka gano da matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi tunda na haɗu da ita gabaki ɗaya wannan halin take nuna min ba ta so in yi magana da wata, ba ta so in kula wata, ba ta so in yi kai komai ma ta hana ni. Na san za ka yi mamakin yanda har na samu na shiga cikin tsaka mai wuya haka, wanda kuma a farko wallahi ban sani ba. Ba na mantawa ran da na fara zuwa gurinta sai da mahaifiyarta ta min magana, amma fa ni ban san da cewar wani hali ne da ita mummuna ba, saboda san da na ganta na tsatsiya na ta mai hankali ce. Wallahi ranar farko da na fara zuwa muna cikin hira da ita sai ga mahaifiyarta ta zo. Tana zuwa sai take ce min, tun daga lokacin da na ganki sai na gane cewa irin macen da nake Allah nake burin na haɗu da ita yau na haɗu da ita. Amma kuma sai na gane ba a nan gizo yake saƙa ba. Shin ta yaya ne za ta so ni ko makamancin haka? Sai gashi Allah ya bani dacewa na samu karɓuwa a gurinki. Wannan yana daga cikin babban farin ciki na da kuma jin daɗin da na yi a rayuwa, domin wannan rana tana ɗaya daga cikin rana mafi farin ciki a rayuwata, ta gamuwa da ke da kuma har. Assalamu alaikum. San da zuwa. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Yawwa don Allah ka koma. Abin da yasa ka ga na kira ka nan, ina so in tambaye ka da gaske kake son ummi kuma auren ki za ka yi? Idan ka san ba auren ku za ka yi ba, ina mai baka shawara tun kafin abin ya nisa, tun kafin ta kamu da soyayyarka, ka gaggauta rabuwa da ummi, saboda na san halin ummi, na san wace ce ummi. In ka bari soyayya ta kamu da soyayyarka, kana cikin tashin hankali, kana cikin barazana iri-iri. Na san halin ummi, na san wace ce ummi, shi yasa kaga ina maka wannan tambaya. To gaskiya dai da gaske nake son ta, ban kuma zo da niyyar yaudarar ta ba. Amma shi aure kin sani nufin Allah ne. Idan Allah ya kaddara matata ce ita, sai ki ga abin yayi. Idan kuma Allah ya sa ba hakan ba, babu yanda muka iya. Komai nufi ne na Allah. Ni dai na gaya ma ni ka kiyaye. Na barka lafiya. Ba fa akan ki muka magana ba, kawai dai labarin. Ta ce maka in ba so na kake da gaske ba, kai gaggawa rabuwa da ni ko tun kafin zuciya ta kamu da saka. To ya aka yi kika fahimci haka? Ba kan ka faro ba. Duk saurayin da ya zo sai ta ja shi ta gaya masa, saboda ta san halina. Wannan ai duk ba wani matsala bane. Dama shi abu mai kyau fa ba a fiye samun shi ta sauki ba. Wannan kuma ni ban ɗauki wannan wani abu ba. Fata na dai Allah ya datar da mu, ko dai abu da wance. Ni yanzu zan koma. Yaushe zan dawo? San da ka shirya. Ni kin ce in zo masa uku a rana ma. Ka ji abin da ya faru. Amma kai me yasa baka yi kokarin rabuwa da ita ba? Tunda ta gaya ma da matsala. Na yi yunkurin hakan tun wata rana. Ummi. Na'am. Za ki ga jikina a wani sanyaye. Wallahi akwai wani kawunmu da ya zo daga ƙauye. To sai suka kira ni maza aka ce in baro aiki in tafi. Za a ɗan yi micin hakan nan. Da mamanmu da babanmu da duka da 'yan uwa wanda suka isa da ni sai muka haɗu gaba ɗaya. To sai muka tattauna, sai na kawo musu magana aure na. Domin auren dai da nake so mi, wala Allah in muka yi ɗin duk sai wannan abin ya wuce. To da na yi musu magana sai suka ce min wai ai gaskiya yanzu ba aure kamata na tunkara ba, karatu zan yi. Kin ga kar in bata miki lokaci sai na ce bari in zo in gaya miki tunda karatun zai iya ɗaukan shekara 5 ana iya. To shekara 5 ai nan kusa ne. In kana son mutum mai zai ana ka jira ta shekara 5, in shekara 10 ne ba sai in jira ka ba. Ai babu wani abu. Haka ne. To amma ai abin da zaki duba, karatun ai ba nan garin bane ba. Kin ga ai shekara 5 baki ganni ba, na tafi wani gari ne karatu. Kya jira ku har na je na dawo?
to ai aure ba inda baya kai ya mace. Zaka iya aure na anan ai mana auren mu. Ka dauke ni ka je ka kai ni can duk inda zaka zauna in zauna. Kana zaune ina zaune. Ai biyayya ce zaman aure kuma. Hakan. Ai abun ai ke kina daukan shi nan kusa ne. Ba kasan nan ba fa zan yi karatu. Al'adu da yanayi kuma zai iya zuwa ki zo ke da kika saba zama a nan kuma a dauke ki a kai ki inda. Kada Allah dakata. Ka faɗa min abin da kuka tattauna kai da iyayen naka. Su iyayen naka ka gaya min abin da kuka tattauna da su. To tun da dai an zo gurin da kike so a zo din magana ta gaskiya sun ce min kawai ba zan aure ki ba. Shine kawai. Haka suka ce? Haka suka ce. Haka ne abun? Mu yi haƙuri da junanmu. Mu bi umarnin iyaye mu zauna lafiya wannan shine. Haka ne? Allah hada kowa da rabansa. Haka ne? Haka akai. Jira ni ina zuwa. A'a. Kuma menene na cewa tana wani zuwa? Kai, Betir fa. Dakata, me zaki? Me zaka gaya min? Betir fa. Ya zaki watsa min. An watsa ma. Zan kashe ka ne in kona kaina sai ka zo sai a san iyayen naka da ba za su tattauna su yi magana. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Wallahi ƙarya ne kawai faɗa ne ba abin da suka ce. Ai kaunan mu tana nan daram ya za in rabu da ke. Ki sai da nake mutuwar sanki kuwa? Ai ba zai yi ba. Ban guri. Haba my love. Ni ne ba na yi. I love you too much. Kai? Wai da yanzu ina ci da wuta kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan ƙara wannan kuskuren ba a tarihin rayuwata. Da yanzu ta kashe ni? Dole na aure ki. Gaskiya ne. Allah ya raba ka da ita lafiya. Kar fa kai tsammanin wannan fa shine iya yunkurin da nayi. Domin akwai wata rana ma ba ana mantawa. Haidari ina kuma zaka baka gaya mun ba. Wallahi wata 'yar tafiya ce ta taso mu. Yanzu nan za mu ɗan je wani aikin wasu kujerun wata makaranta muka samu a Jigawa. Shine wallahi yanzu nan na taso zan tafi. Saboda rashin mutunci Aliyu shine har za ka haɗa kaya a zungureliyar jaka za ka bar garin nan ba tattare da sani na ba. Ga dan Allah ki kwantar da hankalinki gaba ɗaya ba ko wani daɗewa mai kwana nawa ne gaba ɗaya ko in ce sati nawa. Kin ga na fai sallama da uwata ta ce min a dawo lafiya. Na yi sallama da ubana ya ce min a dawo lafiya. To kuma menene dole sai na zo na gaya miki in ban je na nemo kuɗi ba da ya kike so mu auren? Sata kike so na dinga yi? Shikenan baran sana'a ba? Ka yi sallama da uwarka ta ce a da lafiya. Ka yi sallama da ubanka ya ce a da lafiya. Amma ba kai sallama da matarka ba to ban amince ba. An shafa fatiha ne? Yaushe aka ɗaura auren? Daga soyayya shikenan? To aini mallam abin da ban gane ba, wai dan Allah wannan ita wace ce ita a wajenka da take ma irin wannan tijarar? Wallahi kawai daga soyayya ba wani abu bane budurwa ta ce. Shikenan fa. Kan uba, budurwa fa kace? Amma take baka irin wannan umarnin kamar mahaifiyarka? Allah malam dakata ni ban sa da kai ba, ban za munafiki ni bana harka da munafikai, bana son rashin mutunci. Ke ni na fi karfin ki billahi la ilaha illa huwa ban zama hukaciya yar hau kawai. In ke kina yi masa yana rubuwa da ke wallahi ni ba zan rubuta. Haba! Yar hau kawai. Ni kake kira da yar hau? Da ka kyale ta wallahi da ka san wace ce. Tana da matsala ne yarinyar nan wallahi. Kai Allah can kai ma. Kai take yi wa amma ni ba ta sai mun ba wallahi. Ka zagaya duk fadin cikin anguwar ka je ka tambaya a ce maka wace ce ummi yar hau za su gaya maka ko wace ce ni. Zan tabbatar maka da cewa ni yar hau ce na rantsa da girman Allah da manzansa. Za ka ga aiki da zan tabbatar maka da kaiwa kai karamin dan iska ne. Kai karamin Ke wallahi na fi ke shi. Kai karamin la'alanne ne. Kaga da kani da ba kai mata haka ba. Kai in ka take wa wallahi ni ba ta sai mun ba. Kinga bari. Ka bani da ita billahi lazi ka bani da ita. In kai kana wannan wallahi na fi karfin ki Ni shi kenan ban isa in yi farin ciki ba. Tun da na haɗu da ke gaba ɗaya kin sa rayuwa ta a tarariya. Babu yau wancan gobe wancan rigimar. Ni shi kenan ba zan zauna da ko lafiya ba. Mata ban isa in yi mata magana ba. Ƙanne na ƴan uwana duk kin raba ni da su. Ban isa in yi a gaban ki ba sai kin zo kin ɗaga ma hankali. Yanzu gashi neman kuɗi ma kina nema ki hana ni. Haka ake soyayya? Dakata. Wannan ai tashin hankali. Na ce ka dakata. Daman an yi ka dan ka je ka nemi kuɗi ko dan kai soyayya. Ai tun da ka haɗu da ni ka gama rayuwa a duniya layi dole ka zauna da ni. Wallahi kuma baki isa ba in dai ko wannan mu zuba da ni da kai shege ka fasa. To ya fasa din ni fa auren nan fa ba lalle ba dole wai ya kike min irin wannan ne. Dole ne?
haba duk kin baki rikita min lissafi na yanzu gashi nan to ta ma zan nemi kuɗin da zan yi auren dole ne ya kin sa ma gaba ɗaya na ko babu sai an yi a kullum wallahi wannan abin gaba ɗaya ya biya ishe ni gaba dala ɗaya dakata yi ke tsawa an maka ba miki mari wallahi zan mare ki haba Allah kin fusata duk wannan haudin naki karamar yar iska karamar yar haugon kaɗaɗɗiya yar asara kina da wata halaka da shi ne da kike kallon sa kina wani murmushi kamar akuya Ke kina da hankali kuwa? Kin san me kike yi ko kin san me kike faɗi? Bani da wannan lokacin. Idan kallon sa nake yi ban kai bane? Ke da ka taki ji. Bani da lokacin bata lokaci. Don haka wannan saurayin mace ɗaya ne. Mijin mace ɗaya. Kar da ƙara ganin kin kalle shi in ba haka ba sai na hana ki yawo a layin uwarki da ubanki na rikirkita miki lissafinki in kuma kina musu shege kafasa tsakani na ni da ke dan uban wanda bai san ubansa ba. To me hakan kuma da kika je kika yi? Au, tambaya kake? Eh. Ni fa haɗuwata da ke gabaki ɗaya ni ina salihin mutum yanzu gaba ɗaya ba komai na ƙari da shi a zamana da ke ba sai masifa duk na bi na zama masifaffe da ban iya masifa ba ko ya tsaka samun a baki ba zan tauna ba amma yanzu duk kin kwazara ni na zama masifaffe na zama bala'e muna bi layi muna masifa wallahi da ban ta kowa yanzu na zama masifaffe na wai ni kike wannan abu an maka zan tattaka ki akan hanya ka taka ni sai in bari kafa ka ta taka shine abu ɗaya da ya rage da bai mi ba da ke akan hanya in ka taka ni kai ina zaka je kowa ya san ma masifa akan hanya yadda ka san kaji mu shiga nan muna haushi tun daga nesa in mun taho an san mu ne muka taho saboda tsabar rigima ki zagi wacce ki ci mutuncin wacce ki daki wacce rannan haka Allah ne baki maki yayata ba wai kin zata wai santa nake zama daram zaman karuwa a wuta abokina kana cikin wata masifa sai dai Allah ya kubutar da kai wallahi ba karami ba kaina ina ta wannan addu'ar gaskiya ne Kabir abin da kake faɗa gaskiya ne wallahi abin yayi yawa kai kuma Aliyu ya kamata kai tackling din wannan problem saboda na fuskanci wata ran gurin aiki ma ba za ta bar shi ya zo na sani wallahi na san haka na iya faruwa amma kai ma kanka ka san irin kokarin da nake babu irin hubbasa da ban yi ba akan haka kullun nazari na kenan fa nazarin yaya zan yi me zan bullo me zan yi me ya kamata na yi in samu dai rabuwar ina hangota a cewar ita ce alkhairi saboda kafin ita ai ba haka nake ba kai ka sani kai ma ka san ba haka nake ba amma haduwa ta da ita gaba ɗaya shine silar burkicewa ta da saka ni cikin wani yanayi yanzu ga aikin matan nan har manta ne da shi ba komai bane saboda wannan yarinya ne rigima kullum mu yi da wancan can in naje mai haniya da ita shi yasa muka na zama dan rigima mutum ya bani kuɗi kuma ba a zo an mai aiki ba a zo ana ta kayya wani aikin ma yana kewaya tukunna na ganshi na san ma an ma jima da kawo kuɗin wai ni ummi yar hau za ta yi wa gajanti saboda ina kallon Aliyu har wani warning take min akan ina kallon sa kuma ke kika zuba mata ido kina kallon ta kika kasa nuna mata asalin naki irin hau din Habiba kenan ai yar safa ta yara ce na yi alwashin sai na kwace wanda take hakan sai na azabtar da ita ta hanyar kwace wanda take hakan Zainab kina nufin son shi kike zaki soyayya da shi kenan shine abin da nake nufi na yi wa zuciyata alƙawarin sai na kwace Aliyu sai na karkato da hankalin shi zuwa gare ni za ta san ta haɗa hanya da mu idan ita yar hau ce to mu ne hau din kin yi daidai ƙawata kuma za mu tuna yaki kowane iri ne yanzu wasan ya fara za ta gane suwa ta taba kuma ni na san har wajen aikin sa Aliyu za mu je mu same shi har can mu bayyana masa soyayya ki a gajimare haƙuri kayo da abin da yake hannunka shine rabanka gajimare mata masa harkar Assalamu alaikum wa alaikum salam malam barka da aiki yawa barka ne dan Allah Aliyu fa to sai dai bai jima bai fita
amma dai ba maganar soyayya ba ce ta kawo. A'a, kawai dai wani muhimmin abu ne ya kawo marako suna so za su magana. Lafiya dai ko? Oke, in ya zo ka ce mai mun zo ba mu same shi ba. Oke, to babu damuwa, insha Allah za a sanar da shi.